Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je an bangaɗo shirin ɓata sunan mai martaba sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ta hanyar bidiyon AL na Jabu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Masana harkokin binciken bayanai ta hanyar kwamfuta digital forest expert sun bankaɗo wani babban shiri na ɓata suna da kage ga mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ta hanyar yada wani bidiyo da ake kirkire ta hanyar fasahar zamani na AL shi da ke nuna shi yana furtan kalaman batanci da suka shafi gwamnatin tarayya da jihar Kano. Binciken ya gano cewa an tsara sakin bidiyon ne kafin bukukuwan sallah babba da ke tafe, inda ake nuna sarkin cikin shigar gargajiya yana sukar wasu manufofin gwamnati da kuma tayar da hankalin jama'a da zuka su. Wani daga cikin fadar masarautar Kano wadda ya buƙaci a ɓoye sunansa ya bayyana wannan aikin a matsayin tugun da mugunta a ranar Lahadi, tare da bukatar jama'a da su kasance masu lura da labarin karya da kuma dabarun kirkiran hoto ko bidiyo da ba gaskiya ba. Mai martaba sarkin yana nan da kishin haɗin kai, mutunci da ci gaban Kano da ƙasa baki ɗaya. Wani bidiyon na Jabu ba zai iya bata akidar da yake wakilta ba, in ji majiyar. Masana sun tabbatar da cewa an kirkiri bidiyon ta hanyar amfani da fasahar deepfake, wata fasahar kirkira ta zamani artificial intelligence da ke iya kirkiran abubuwa na bogi cikin salo mai kama da gaskiya. Binciken farko ya nuna cewa waɗannan da suka shirya wannan aiki sun yi hakan ne da nufin tada husuma da rage karfin amincewar jama'a ga sarkin a wani lokacin da ake yabon jagorancinsa saboda sansan gaskiya, salon gyara da kishin zaman lafiya a Kano da ma kasa baki ɗaya. Majiyoyi da ke kusa da binciken sun bayyana cewa sahun fasahar da ake bi wajen samar da bidiyon ya nuna wani shiri mai haɗe da wasu mutane daga wajen jihar, tare da alamu cewa ana da wata manufa ta siyasa a ciki. Binciken ya kuma nuna cewa hukumomi sun fara bin sahun wasu da ake zargi suna da hannu a cikin wannan shiri da nufin tayar da zaune tsaye a cikin masarauta da kuma bata sunan masarautar gargajiya. Masana binciken na'urori sun gano wani shiri na bogi da aka kulla don bata sunan mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ta hanyar amfani da wani bidiyo na ƙarya da aka kirkira da sabuwar fasahar AI, wanda a cikin bidiyon aka nuna shi yana sukar gwamnatin tarayya da ta jihar Kano. Binciken ya nuna cewa an shirya fitar da bidiyon ne gabanin bukukuwan sallah babba, inda aka nuna wani mai kama da sarkin cikin kayan sarauta yana furta kalaman da ka iya haddasa rashin jituwa da tada zaune tsaye. Leadership ta rawaito cewa wata majiya daga masarautar Kano wanda ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana bidiyon a matsayin an yi shi ne da nufin ɓata suna da tayar da hankalin jama'a. Ya kuma yi kira ga al'umma da su kasance masu lura da labaran ƙarya da ake amfani da na'urorin zamani wajen yaudarar al'umma. A cewarsa, mai martaba sarki yana jajircewa wajen tabbatar da haɗin kai, mutunci da ci gaban jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Rahotanni sun bayyana cewa daga binciken farko an gano wasu 'yan siyasa ne daga wajen jihar Kano ke da hannu cikin wannan shiri, tare da rage darajar sarkin a idon jama'a, musamman a dai lokacin da ake yaba masa bisa jagoranci na gari da kishin zaman lafiya. Hukumomi sun fara bincike da bin sahun wasu da ake zargi suna da hannu a wannan shiri, inda ake kyautata zaton suna da alaka da wata babban kungiya da ke kokarin tada hankalin al'umma da ɓata martabar masarautar Kano. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Ibrahim Madubo, Martaba FM. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura.